ina son ki. Ina son ki. Bara ka jin gaya maka. Ko na rasa saurayin soyayya ba zan taɓa soyayya da kai ba. Wai da Allah sama wani tambaye ki. Wai kina so ki ce har yanzu kina so na? Sai dai na dan yi shawara. Wannan fasin amana ne fa. Lafiya. Wallahi baba ba yara. Wannan so nake ya tunkuyi kasa so A garin ya. Na ibaru. ta ya shiga lalle ya shiga. Abinda na musu. Ba shi da mutunci wallahi. Kai ka manta babana shine commissioner of police na wannan jihar kake wannan magana. Kamar rigar mutum nake gani kai. Anya. Me gida uti na aka yi ai ga Aisha kada ta tafi ba shi kan shi ba shi kan sa soyayya ina za ki ne Wallahi amma yake. Allah ke kuma amma sai ni kana tafiya a ƙasa ai ya kamata kowa wani a yi ko Ke Humaira. Na'am. Yanzu na zo shigowa cikin gidan nan na ganki tare da wasu samari har guda 3. Ba na hana ki tsayawa da irin wannan samarin ba ne? Umar sai ke faruwa ne. Wallahi ki fito ne a hankali. ki ba hankula Babana ne kai kuma yayana ne kai. Shi sanadin makirci a rayuwa, walla samsam ba shi da riba. In an yi ma makirci kai hankuri, ka ji sai ka barwa Allah. Makirci duka mai nasaba zai yi nasara ba. Komai in za ka yi a rayuwa to zai fi ka yi duba. Yau ba suka ma fara fa zuwa fa ni ban ma san su ba. wallahi ba gaskiya bane To yanzu dai Alhaji duk abin da nake baka gani kenan. Sani baba ina wani? An yi lafiya ba. na abokin na kafa ka fadi Na kuma manta ma fat ban gaya ma ba. Ina nan gurin azurin baban ku yazo yake tambayar cewa kana ina nace ka je kuɗi karɓo kuɗi amma yanzu zaka dawo. Wannan duk kallo na haka sai ka ce wani kaga wannan Asma'u da Allah ki haƙuri da duk abin da ya yi take miki.